sai haƙuri sai haƙuri me faru kamar mace ne me faru wannan Chinese ne me faru Sako the message Sako ko wai sai ba manyan ko kuma Allah ya ba mu hakuri Hajiya Fatima amin ya rabbi Allah ya kai ku gida lafiya fana rabu amin daga haka suka miƙe suka fice daga falon Allah bai Hajiya lambar sai wanda muna set na Sako same set ni ne naku the logical director ba kai da rubuta mana labarin nan ba This is the message series. You should book us on YouTube. Sako me zaki ce ne game da wannan bidiyon din nan? Masha Allah, alhamdulillah ga mu muna daukar aikin Sako yau muna kwana na biyu. Ba abin da zamu ce sai Allah ya ba da sa'a da nasara, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yau saboda haka ƴan uwa da masoya masu kallon mu da bibiyar mu muna kira a gare ku ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu wato Sako series da zai rika zuwa muku a Amina Arahus TV. Masha Allah. Hajiya ka baki da sallah ke ma dora mana me zaki ce ne a game da wannan film da muke ciki Sako. Jama'a assalamu alaikum. Ga mu a wajen shooting